normally da ma wanda ya sani ya san cewa makaɗi ne ni da farko ma akan kiɗan na fara duniya ta fara jina kafin daga bayan zo yin fara waƙar. So duk wanda ya ji waƙa na ma baya buƙatar ƙarin bayani, ya san kiɗa na ne, waƙa ta ce, komai da ke cikin sound din nan tun daga kan engineering na sound, kiɗa da mixing da sauransu duka ni nake. Waƙoƙin duka akwai wacce ma ina ganin na yi kiɗanta ya kai shekara ya kamata a samu a ci daidai nan kenan. yawa farin wata sha kallo akasari ban taɓa yin irin wannan production din ba, musical film production wanda za a ce wannan film din gabaki daya dan music ne. So gwadawa na yi kuma da aka kai wani guri tashin farko film ne is underrated gaskiya. Yan kallo suna ta complain kaza saboda yan kallon yawanci ba su da haƙurin da za su jira su ga me zai linkin kaza da kaza, an yi kaza ya aka yi ba a bude shi ba, su so suke komai a bude shi. To farin wata kuma ba aka yi ba mamaki daga episode 2 ba za ka ga abin da ya hada wani da wani ko wata da wata ba sai an tafi episode 6. So ba su da wannan haƙurin, sai gaskiya na sami rashin karfin gwiwa. Wannan dalilin yasa aka ɗauki wannan lokacin ba a ma ci gaba da fim din ba. So amma daga ƙarshe bayan an gama season 1 sai abin kawai sai ya zama yadda ka san mamaki dai abin yaba kamar ma ban taɓa yin wani fim ba ma sai farin wata. Instagram, Twitter, WhatsApp, duk hanyar da ka sani cewa zan yi posting din wani abu ba abin ake kallo ba. Farin wata ya za a ci gaba kaza, wasu har video suke turo min suna cikin bacin rai saboda ba ci gaba da fim din ba. Sannan duk mutumin da ya kasance a cikin wannan fim din na farin wata yana shan waya, yawancin su ma kira na suke suna korafi an dame su da waya za a ci gaba. To sai na gano cewa mutane suna buƙatar ci gaban fim. So dama wasu lokuta yan kallo ku ne waɗanda za ku iya cewa fim kaza yayi kyau dan Allah a ci gaba da shauransu. Haka duniyar series film yake. So yanzu mun ɗauko hanya. Kin ga sanki na fara banda dabara fara. Fim din farin wata ya shahara saboda ko ni misali da zan ce na yi scenaries da bai wuce 1 zuwa 5 ba, irin yadda mutane ke kira na suna mun magana da na haradu da mutane da yawa a titi da suke ganin nasu ce mun farin wata ba. Shahar da fim din yayi ya sa na ƙara effort a kai saboda gaskiya zan so
in ji sound dina a cikin wannan fim din. So dalilin da ya sa kenan na kawo wayannan waƙoƙin, kuma shi ma producer fim din kuma ce director ya yaba waƙoƙin sun burge shi sosai. Da san gina fara naga na gaban da fara, da san gina fara naga na gaban da fara, to kice min farin wata sha kallo, farin wata sha kallo, farin wata sha kallo, farin wata sha kallo. Haka masoya Farin Wata sha kallo, a Farin Wata zai ci gaba da zuwa muku a cikin watan gobe, ma'ana September kenan insha Allah. Kada ku bari a baku labari, ku ci gaba da mana liking, ku ci gaba da sharing ta ko'ina, WhatsApp, dukka social media, musamman YouTube. Ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka sakar muku wannan shiri mai albarka, za ku gan shi a cikin notification ɗin wayar ku ba tare da kun tsaya bincike ba. Sunan channel ɗin YouTube ɗinmu shine Adam A Zango Official YouTube channel. Na gode.